Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Online TV 24. To mai saurare, idan wannan ne zuwanka wannan tasha na farko, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk inda kake da kuma faɗin duniya ma baki ɗaya. A yau ne muka samu labarin mai girma Kwankwaso ya zauna yana tattaunawa akan yadda za a yi mai da wato sarki wa sarakuna wato Sunusi Lamido Sunusi, inda yake tattaunawa akan cewa abin da aka yi wa Sunusi Lamido gaskiya bai ji daɗi ba, inda yake cewa an ɗauki Sunusi Lamido an kai shi gurin da bai dace ba, sannan an yi nesa da shi da jiharsa, inda yake cewa gaskiya abin da aka yi a Sunusi Lamido abin bakin ciki ne ga shi kuma sannan ga shauran 'yan Kano ma baki daya. Ya kara da cewa abin da aka yi wa Sunusi Lamido, in dai har akwai haƙƙi akan abin da aka mai, to tabbas insha Allah sai Allah ya bi mai haƙƙinsa akan abin da aka mai. Ya kara da cewa Sunusi Lamido in Allah ya daina dab da dab na kan dawowa kargar mulkinsa kamar yadda ya saba. Ya kara da cewa Sunusi Lamido Sunusi mutum ne masoyan al'umma, mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai son farin cikin al'umma. Ya kara da cewa wannan wanda aka kawo gabaki ɗaya ma kwata-kwata ma bai dace da sarautar jihar Kano ba. Ya kara da cewa wannan kujerar da ya hau bai kamata ya hauta ba, saboda ba tahi bace ba. To duka anan muka kawo ƙarshen labaran namu. To mai saurare, kada ka manta dai da wannan ne shigo ga na farko da ka danna mana subscribe.